Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na ce zan abin nan ɗinku ta inda za mu fara yau, yadda za ka gane wai wayanka easy baya ne ko ba easy baya ba ne, saboda yanzu gaskiya abin da yake tashe kenan, za a siyan ma da waya to kuma da ka bisani sai ka ga wayar ta kulle kanta, ma'ana dai sai an biya wasu kuɗin kafin waya ta buɗe. Shine easy baya a takaice. Yanzu da farko za mu shiga setting. Idan muka shiga setting kamar haka, bayan ya buɗe kai tsaye, idan wayarka za ka ga a daidai nan wajen ƙasan general management nan za ka